Kun tabajin labarin an Nabi Sulemanu ay sa ers da hikimar sa may bayan mamaki. Kusaurari wanan labarin zay burge kusosay. At zamanin an Nabi Sulemanu es matabiyu suka fita tare da yaransu. Bazato bat samani, damisata kay harita chinyadaya daga chikin yaran. Say rigima tataso, kawache tanachewa, yaron daya ragedanane. Rigimar tayi kamari, say sukatafi wajen an Nabi Sulemanu domin yayangke musuhukunchi. Dahikimarsa, Sulemanu yache, kukawo minwuka, zan raba yaron gidabiyu. Rabiga kawache, kuyitunanin wanan. Maceta farko tayi shirukumata minche batare damat salaba. Ama maceta biu, itache mahaifiar gaskia, tayi ihutana chewa. Kada kui haka. Kubatayaron, amakar ku kasheshi. Anane an Nabi Sulemanu, sers, yagane gaskia. Say, yache, itache mahaifiar gaskia, kubatayaro. Kunga hikima, gaskia tana bayana ne lokachinda, akagwada tausayawa. Mahaifiata gaskia bazata iya jure ganin dan tayana chutuaba. Wanan shine adalchi da hikimar an Nabi Sulemanu, yachruwa. Me kuketunani gemeda wanan labarin. Idain yaburge ku rubuta subhan Allah. Achikin sharhi kumaku raba bidyon tare da vasu.